الحمد لله رب العالمين أباح لعباده التعدد لحكم باهرة، والصلاة والسلام على خير من طبق هذا الشرع وعدل فيه. أما بعد، إن أفسنا سلامي أمكن خطبة أغا سلاين دار كل hikma kan irkoi subhanahu wa ta'ala kan da anda mai zai taka kan wannan inga dunya hikma foseno an al'umma yamar imahiji ka bisa irmane kwara barfo ai gaibin wasi inda ran kulir muhammad irkoi subhanahu wa ta'ala na kulkir bara irgo na kai girbai irgo na kai sirbai irgo jama'ar albinda irhinne cin walbinda zarira yau yan walbinda kwarai zayan irma gurja irma cottan da irku hambur kuma da irku ba irga halasi an duniya kasin ba alahara irku ta'ala gane yaran kan ga aran kan cimandin da irku aran mahambur irku a wani hambur kuma alkadar wuce ne aran mustakabu kala aran go al-islamaya ya fusina irma bai irko subhanahu wa ta'ala amman bai ka hadifo shari'an di bimana asbai ka bari ya madhaifo addino misara wala binda ibafuna misara kalli musaban da kan hayadin aragon da maslaha, aragon da nafa, aragon da gwamni ta karekin kusurwa tala a ta yandin sai ago haikar kwai shari'an dikan ago ira gwamni da albarka da mai maslaha ta karai sai an don yusin ba lahara barma hiji ka bisar mane wandafo al-islamai irkwai su ba tala batirgin irjin kaci da a wannan duniyawo a da samtarai ta borai sai a matai sai addini ki ga aljanna ce cinda irkwai din ka ne borai mai hiji ga bisai mane kwara barfo to ana shari'a bin ana shari'an da al'umma gano irmane a wani bairai bon mace hazarra irkwai ta koyo kan anirtaka bayrai bon yadin bono kwani aritaka hikam bon aritaka mane sojin dugo mani bon hikamai kan yan gono irmane albar mu hiji bisa wanda fo hikamai no kan yan iga lakkal ya galam amne ha igin hinkani bai ka bori ito canfe bori yanga ito canfe mane to canfe yanga ifo ma gasi al'umma buruguta al'umma hanno al'umma karra gomnigo karra zibisi karra merisi da kan di mandaliya alsamu tarai ana boraino fondi be hiji bisir mane ko har barfo hinka hinza itaji wat kan cine atabbata albaradirra irmane hina kaga hinkini murade feri hina kaga hinkini bafuna kaida wadin banda a taimakon ga adalai buharai do harai hanyan do harai dai mare bankare do harai duk mai nan kane do harai to wadin kul irkoi ana hallan da alborse amma tiyadin irkoi na aran bahiji hankan kano aran sai ka turwai boraira da aran gaba aran mutai hinka talikul si ara wala aran mutai hinza talikul si ara warbin da armata itaci amma ban kan ga hamburin ga sai ka adlai wa bare gamara bara ga dikin ga sai kai dinda irmare wane alhakai hije wundira wane to wadin asal bara sai irkoi ne ban kan ga hamburin ga sai adlai ihin ka gamara ihin za gamara itaci gamara irkoi ne bara mu hiji wai barfallam wal bindu atkan cirkun mutarai gono bara mu kai kun ga
irko ne da borai ta yadin inga no ga manu imasi adil imasi kanye wai borai bo da fa suna yi wa da irma irko ne dinga bon ka jirse qur'ana ra hikima fono gono irma ne misawal yara kan irko ne borai mi hiji bisa wanda fo hikima ga bagumo dunguriyan dan bago iradai at-takthir min ummati muhammad sallallahu alaihi wasallam irko diya inga bokir yamar irma hiji gumo irma dokin da al'umma babandi a gane hadisira albarfo sai kan kakan ga hiji wa barfo kan gunino barakan sai hai inga bara mu gumir ku da a faida mancinin nabo aiko ga al'umma kul yamar daran ga hiji wa hiji wa barakan iga ba aran wadda banda mu koi ne iga hai aran sai ai irko da ya ba ai mafoman da aran kayan do bata mara da kan ai al'umma no baka bisa al'ummai kulkan bisa alsalamai a ginta albarfo akwai kawai barfo san ba makaka hiji a wani yara ai gaba ai madan irko da ya wani al'umma ra ai kokaro do har ai badi ibagumo kala bangai wiza ibaradin ka sambu wiza gurino asihai alsamtare mu arton ganji yanga yalla son zama sai bura sai diga fai a go hikima ra ko baradin kan sai da mu faida ni jire da mu koi jeje barfo kan insha Allah da yoga hamma ga hai didi ni makanda ni kwara ni ba goran da wundora boro ni mana fai arnda go hije fura boro mo ni kanda ga arnda go do izen zamda ma ni wori bano dum do izabo bayan didi fonda kullu si wadin sai kaddine bare mutun targiji ago ira yin kanta bai kulkan digo te wanda hinka koyi hinza itaci borno kan aga bayi ko da al'umma borno kan ga bakar al'umma su ago kokarin ya mudibatanin gate zinan da meri amsa al'umma ra ya da modarin digo goy bore hiji kan da wanda ira wanda fo banda hinka hinza itaci aran bai kan mace dan gaifo na go a wai bore wani alhakuno igo ga goida ko bari da mai tsara daga ba batu ban ci haifo kan barfon ka kana sai addini wai barhin kai hiji kun dango isi bare no e wai hakai ta muno dan kai madadiya wadin kur mace kala an da sare diga wan dibbai e wade lasa bai no wadiya lakkal ko ni kulkai a gabai kan watkan ce ne bare mutai wai barhin kai hin zai taci wallahi go bare sai no saboda Allah sabu wai bare no iga malu bara ka bisir bane albare dan ga dine bare ban hiji wai bar fallan to bajare kan cin didin mutai ba mutai sai dan ga nge ko porta feri sai so ko zina amma ne biska ka hiji ke wundira mace fa kullu kan dai wani sandi zo ne da kun kan digo ga hije muharaba hije go bagumo al'umma go bagumo haya kan dai kuka dai ba na dai marbatul farso mutkal aruci da haifo kullu zai a zinin ba al'umma ra wanda hindo fa alsamai mace fa kullu wallahi kan ka sandi zo ne zaran di bagure a bore mi hiji bore go bagure umara mana wutai zina teriya zama garin la sabun gura albarku kan di gonde zawai iza iye iza gu wala sabu kan di arga saban da iza bore ga bada albore gundora da bara gonde iza waino di saban da mag iya kulo bore yanno haba ga da ta sa gonde iza bore yanza bore gone iza kulo bore yanno al'umma dika guda din so hukun di jera bore ina albore triple bara igilla musore hinka ta riga ban kan da yi hiji wa fallan ya dinga wai burje kan cini mandi koi mandi gana ya ga ko te zana tiriyan noya ya ga wadin asal samtare hikmara asal samtare wal bakar ura ya da moro koi agon hikma kaza in koi ne bore ya mali hiji kibiso barfo at-taqlil min intishar al-fawahish iga bano yi bakai nan di me dikan ga sai al'umma radin a wani zabuyarra ifo sai albore kayan ga al'umma ra dig sabanda ibu yan ga baki bisa bore inga do ko ngaido inga do fatta ko ware ceci ndaru yan gaira irmane bi shi gaira irmane bi safo yan radai har fo yan igidi kosarai igidi wi iko bai accident yanda kuma da diya dig sabanda bore ibaye ku ta ifo aramiliya ko bore baye ku ta aramuliya igite irmane bore kan sin da kurnye to wakkan cire bar agori je fura wato son asin da kurnye a da taimar al'umma kan ragodin a fokul gwandin wani wandai ya ga baro dina misa sambu baranta dai a da taimar da al'umma sai no zama da samun famu da haifo ibn al'umma ne ya in ba funi talgitaraira
in ba funai jangaira in ba funai mizar ramat kan sami cida amma dai imanci zana teriyan imanci meri te koyan ni dai bananta dai ala har dir ko ba igido arjanni ga makani ibn al-umma ne aka a igo kanira igo ba kanira kan to canfe amma zina ba'ira meri ba'ira bananta dai ala har dai ita da jiziyan no to wanda irba la sabu kidi ofo no bisa irin ba funai tabira kudu aljanna wani ba funai kara kudu jahannama da kalkoni kai a irin ba funai tabira kudu aljanna a bisa ba funai kara kudu jahannama wani to kala kalkoni kudu a dinga bon tuda akwai ira islamai kai irko ina bore ya mara imhiji kabadin ago ira al-iktar min tahsil ajr wa thawab igabano al-bore mu du gomni bobo bai bane sufurai bobo yi wani hije bundera a tabbata hadisara albarkul kan ana warika a wani wani wadda gwaran dinda gwar da waka gote din agoga su farazi cirko su mata lado iri koyi diya ne wadda ita bara sai sargane ba na ya dinga bankan ni di a cire kwar bor hin zano gono wadda hinka a tannin gwamnati iri koyi dodo bora kan do kwar bafallo goni cire bankan kwar bor hin zano go ase a tannin gwamnati iri koyi do da bankan kwar bor hin kano go ase a kwara bakan gwani kwar bor taci a tannin gwamnati iri koyi do bis bankan kwar bor hin zano go ase wadda hinka wala kai madiyadiya ita wasai su fara kan ni godu wata kudu iri koyi hadisa rade hatta ma ta jalo fi imra'atika sadaqatu ba ya kan daga dandi wani wadda mai wara majikar sarga yano to bakan gwanda mai ta cika gun waran di har magar izi waran ka go izi waran za da bakan gwanda mai fallar kan waran izi hinke hinja ya ga sika si balan kalga boro a gumro bada boro yin handin irku subhanahu ta'ala do ya dinga salamai iri koyi da gari ya mar aran bahija aran bagumo aran bahija aran bagumo aran duka tonton iri koyi da al'umma sai bayan dirmane gwamni wallahi bai kukan badinin a tanni gwamni bai kukan badinin a gaban dinin bai kukan badinin ba da tanni albarka a tanni gwamni ya ga salamai bai kukan kane bare sai usihiji bai kukan gane bare sai bare go bagumo wallahi ba da sai iri koyi da al'umma a wuya zambado wanda sai iri koyi da gani hadisara yalla aran bai kadi go garan arzakandi aran godo arzakamu duwar aran labaira arzakamu duwar aran wani bata baira aran kwarera aran gallaira aran madu arzaka irko baran faba da mancin da aran wani ya lafanta da talkai bi ma'ana da aran di aran godo irma ne gwamnati albarka al'abura kul talkai no go aran go gini ga sina go ni waran di wai boro suka siya lafanta no ya dinga da har ko te wai bore go bore cire ibo bayan hinkai hinza itaci irko sifai a gaza ka zuma da aran wunde dira a garan waran di zifo sai me yan no gon wani wani yan kan yan aran can dikan da aran wunde dira ar go ginin waran di dan ga alsamai da kulkan a gonda ko arabor hinkai hinza zanka waran ka zanka kima da yan ba da agumno irko subhanahu ta'ala ingin no gabai ya din bono ko ne ago hikmaira wai boro ya lafantano wai borborno kan irko da ce qur'ana ra aw man yanashu fil hilya wa fil khisam ghayru bin bar irko ga baino da talam asa baidil malik kazar kazar to bakan irko ite talam hinna ga wani aswani kazar kazar mai mawari cici dan ga ibal umma radi ne bisu kini hiji kan da wanda yana kigi kani te kan da bere wanda yana ya ga andi bor wanda ya dinga asi bakar borai sai noya asai na gwar sam tare kamara ya baka dindawo borai ifa bayan iga kasane yan din waran diyan makan da ido harai dirmade bankare do harai dirmade waran do harai dan kiman da yadi ko ne bagumo banka albarka bagumo banka sujo bagumo in ko ina ma na kan masala godo bore kai ga te fundi bayi zai bore kai te fundi bayi ga koi inge bai kulli subhanahu ga kadai mate aran basiri siriyan bambata tafsir fa kullu ay wanda kin ko ne alladhina yuriduna yattabi'una shahawati din an yattabi an yamilu an tamilu mil aziman ina fassara in ba yahudi da annasarai wala mate majusai imam mujahid ade tafsiru sa'dira ade kirko ne bore kanga bagin fundi bayi gandin inga maran siran diga te inga cinyan ane hanki bonda mana zina tere iga ba aranga arama musiri te zina tere matkacin ga guza tere da aram musiri kafur jahannama matkacin halcin da ajusu bala hala wai to kan mujahid ana cida tafsiru sa'dira bara ba ko kan digo ne usihiji gumo wa sabu da baradin zina tere no baradin in kan ta koyi ne a gabanin koyi namun kuti zina teriyan da irko na da taka a gaban kan gahan suka bisa borfo ko kini cewa fote abin ga wanda sa fote analizi fo amma kane bore sai wuta ci wuta ya ci ne to irko kan na da bizo ta ka da zaburadin irko na ran bai bisa in inga
yanga irko yin baki bisin bon yanga da irko yin mai fote to ne wadin sa tayi madangai mu faida masa tangam masa muharaba zama muharaba wala tangam yango aga te dangin go fatir ko sama tala gano dangin go irko yin karno dangin go ga hansi irko sero ka wode ka te irko hikma siara ari mo irko kin taka arbore taka dinga irko abai ki bisinin hankalo ginan sai da al'umma kullu aseno irko da gane walima ne hadisul qudusira irko gane ai irko ai ne ton harban da yibon sai wadan banda ina da aran gamaram te haram hari aran basar tonje alfagai ne yalla irko kanna tonje ganji inga bonse ane bore bis tonje yalla irko sai a wani hikibara an yi taimini ya dinga di ta yobor hinki hinza wundira wani ta ci ya dinga ba din tonje no wallahi alfa kalla majadin no bakarawu dir bane hikima sai maga sai ane bore ma wadiyante ya dinga a tona kan hadisa rabbu wa kan al'umma maru baniyan wai bore iga ba ka misal bore halla ka ta albar follan wai bor wai guna go hagoida albar follan wai bor wai gu wallahi alama di sin ta gaso ko fe miye dokadi ko to ko rakadi dini hayyan wayante wallahi iya kuro wai bore no har su bayad no gode dini hayyan wargate iwacin iya kuro bore no ya ga mando bore go koi haifo kullu sire ba kainandi irma ne mbere ba sai labura dole ka dini jababandi zama wai bodda to balagayan a to jirocin digu jirocin da ku waranka bai ku gwanda ga wanda inga gundaira inga gode ta ya dinga hay kullo sai kalifo mutan ga inga mite ku ga murade feri irma ne batkancino hije ku murade feri da daga fana timate im ko zina amma dini na ibidi sambu alala kal dai ba da ko te mani kul sambu dai iku mafuri ya fura isa badai mero dai aga zakkaina mero aga yarhaf mero aga bu aga zabu yi gamara wala sabu kadi imre analyse fo kai ite 2018 ka 2021 kaka har son dai irmare danga hije fa yan gogo fai nyama hinnara ban ci da wasu manci danga Niger ko rafa ila sabu kan 2018 iduno hije kan fai association islamic kara hije zambuyaga da waiducin dihinka jiri fallarra idu 2019 hije zambu hakkando waigucin didu 2020 hije zanguye ganda igu 2021 idu hije zambar hinza kamfai ta musulman jama'a hinno difa wadda mu bace bore kan koy association islamic community san kai mu dadi bore kan ika tira ni faino ya maga bore kan gote karce jaraira da wanda jaraira kan yan bai kursi bai ga yan ga zambar ino to bai da kan irgonde irwandai imra ya ga kini fa irsini hiji muna da koi ba na ko te za ta irin noya wadda al-islamai hikima da akwai barda asal gwaci karra irin bai kan daga zai ne bore su hijo bana zina ba al'umma doya wallahi mace fu kullu kan tare da foyan kullu ir koino ga arzakandi zana barfo da da bore hiji kul bore ke talkano boro sun da aqida boro sun tauhid asbabe ta irko subhanahu ta'ala ir koi ana la sabu zici lale ana ta irko subhanahu ta'ala ga ir koi da dujara aya da qur'ana ra wa min dabbatin fil ard illa allah rizquha dabba kun kama dunya wada anda mai zano wai borno albando hamnino hay kun kano da irko ne ai bondo arzakan tabara arzakan wani bara dan ga zahir ko ina mai fota kan dunyara wallahi kalam da kan gwa dunyara kalam ko ana hara zabar go bare go babu mo uzabu to wallahi baro asin tauhid baro sai bai tirko subhanahu ta'ala go dai ba funa yadno wanda sai bankan go dal samu tauhid al sabai dindu fondo imai dimadu fondo dindu fondo bi hiji dindu fondo bi hiji irko da mu dukidi kan wallahi ga bagi al'umma ni baban da irko da al'umma da amma dai sun da fondo da sun da hina wadda nima ga yamatin kuna ci lafa khiftu Allah ta'dilu fa haidata wadda wo kai bo nima ka fallon gagi to kan bisa amma da macadin zici bere no irko subhanahu ta'ala similar bore bagum kul bare isu da kanwa wala saba dunya wara kadi da kul kan di arzaka gono a dunya wara ni saboda kan bore kan bagum yanno faransa fallo ko kan go irko je kuna ibada iri alali mo Niger ga faransa fai so hinza Niger wani danga patar kan go ise inda faransa da so hinza France la population 50 millions ko bene akwai to 100 millions bo irbo gonda ban tay foyam to bakan gonda inir fay so hinza igona da sami sai wala sabu ka dianga bo su ba indo me yogi te samen na dinga ibada iri illa bo badai ya da molo koine illa bo atayar da kan dai amma go ko ibu sai dan ga dilla sabu bo su ba indo wodi sai gurshin shine kudin la sabu dina afrika fay hinka shine san popular jara shin gonda kan bisa population kan bisa miliyar fo afrika bari bago miliyar fo da kai fono bara bi din shin fa afrika fa hinga to shin ka samu jara to la san bandar godu moyan
boku ko in wa kul man go funda shin go funda ba kulu kal kai fa Pakistan da India Pakistan kulu ba da iri yanga islamai wallahi bokan go wanda adlai daje bore adlai to insha Allah kul bore ta ba fure hanno amma bisu ka dino do hare kene ha ingoro ko kandar dare wadin wo majikal jaseno majikal merino majikal jankara sabiyanno wa adlai jin bore daje bore adlai bore gamara insha Allah kulu adlai ba furadin aga bori bore ga makani parce que Niger gonda alfro ir gonda fer hay kulu go dise yanga daje bore adlai kun insha Allah tagtare sando sino amma bisu kan tagtara addino ka kadagu kina bore go bagumno da kuma dadiya irkoy diya gani hadisara yadullahi ma jama'a irkoy kamba irkoy faba irkoy gomno aga margan jama'no da jama'a gono arzakaka da jama'a kaina arzakasika yanga bani ndo dirkoy taranga bagumo di ba fa bodi barakan awon dona bari bagumo wodi sai agono bolkan di ichau ite anda sareyan ite dangi made danga ifore ga ceda bina faransai ga bodi kan gondir bare danga anda sai la sabaidin idika zabore hiji gum kurwai al-tartayno ka sai baram da hiji digo wanda fo izi hinki hin zabdi kango wanda gina istarga ba wajen wanda follon kango tartare da kura wajen wanda ta cikan kuna agoga wanda ko fo jari daga san bai da ku akamata da sabon dai almuhimu dai tartare da sun da alakan da hije bayan asin da alakan dibre bayan agoda alakan da janka goi da janka bayre dondon da janka addai amma wallahi irko kai bari takadin asfai karam bari wanda kigwa anin sin bala hara kalkan da mutum bisa solution ga duk kaze amma da mace ni je bari go tonye to kan da mutun Niger ta fatu bizarra wala sabu kira da bukan gobe borna hinde gidan kama tigo tabinda arzaka ku kan go Niger ra ni ma binde borfon bilar iya zai borfon bilar hakku zai e wani kuma ni go konda bilar ku zai kwadi wal iya zai kwadi din no tal kai sai idan fanda mai kun Niger din cew diman cew liya ne go dai ha udai diman ci borfo izano digi tabi dai no dan ga bore adlai kulu bore fatta sandai dira iko sota gun ware bore kan sanda bani amido bani gun ware bore kan yan ijini sai jin fodo ami su jamani irmo dir ko te wala ka irko mi da irma bu ciman dembo ya rabbal alamin allahumma ijza samasbin allahumma damir a'da ad-din allahumma salli barik muwahhidin ya qayyum bi rahmatika nastaghith عليك توكلنا وإليك أربنا وإليك المصير قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله